Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Kamar yadda muka bayanin cewa yau za mu ga yadda za kana waka a wayanka kamar ka je a studio kenan, wato ma'ana yadda za ka yi waka da salulanka kamar ka je studio. Don ka wannan application gaskiya application ne mai abun mamaki, sabida application ne wanda ke da kwai abun mamaki cikin shi, yadda yake tace sautin murya. Don ka za ka ji irin sautin da yake tacewa yake fitarwa idan kun yi waka ko kun yi karatun alkur'ani. Don ka wajen karatun alkur'ani ma za ku iya karatun alkur'ani ya tace sautin daidai. Yanzu za mu shiga cikin Play Store domin mu yi downloading ki wannan application. Don ka gashi yanzu za mu shiga Play Store. Gashi yanzu mun shigo cikin Play Store kenan, inda ake downloading kin ka da Play Store da wani ne. Don ka yanzu za mu danna nan inda ake rubuta abun da kake nema nan wurin. Gashi yanzu za ku danna nan sai ku rubuta Voloco. An ka gashi Voloco, gashi za ku rubuta Voloco. Don ka idan kun rubuta Voloco kai tsaye zai fito, kun gan shi ga ya fito, sai ku danna a kai. Idan kuka danna zai buɗe muku fuskarsa gashi nan wurin. Don ka kuna danna nan wurin zai gwado muku downloading inda Ingilishi kuke amfani da wayar ku. Idan kuma da Faransai ne zai rubuta muku telecharge. Don ku za ku danna a kai. Idan kuka danna a kai zai fara downloading har sai ya kai 100. Idan ya cike ya zo ya sauke a wayanku, don ku sai ku danna open ko in ce ouvrir kenan. Don ka za ku danna nan wurin. Gashi nan na yi downloading kin shi ne, na yi telecharge shi ne kenan, nuno mini wannan fuskar kenan. In kuka yi downloading kin shi ya zo cikin wayar ku, sai ku fita gaba ɗaya. Don ka idan kuka fita ko kuma kuna iya shiga ta nan ciki ma. Don ka gashi wannan application gashi nan wurin. Gashi nan wurin ya zo a waya na, gashi na sauke shi. Don ka yanzu abun da za mu yi shi ne za mu shiga cikin shi don mu ji irin kalaluwan sautin da ke da kwai a cikin shi. Kamar yadda kuke gani da yanzu gashi mun shigo cikin wannan application. Don ku da farko in kuka zo wannan fuskar ce zai nuna muku gashi nan. Wannan rubutun kar ku damu da shi, sabida kamar ya nuna min cewa ba ni da service ne kenan, ba ni da service, shi yasa nuna mini ban hau da service ba a wayana. Don ka za ku danna nan. Gashi yanzu application din ya daga fuskarsa. Don ka kamar yadda kuke gani ga nan yanzu in kuna magana ne ana magana, wannan abin zai dinga motsawa. Don ka za ku yi, idan rap kuke so, waƙoƙi na rap ko kuma waƙoƙi irin na soyayya. Don ka waƙoƙi kala-kala za ku iya yi, har ma da karatun alkur'ani. Don mu za mu yi gwaji ne kan karatun alkur'ani mai girma. Don ka muna so za mu karanta Fatiha ku ji yanda murya ke fitowa. Don ka yana tace murya sosai gaskiya, wannan application ya yi sosai. Don ka Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Gashi yanzu na ƙare ɗauka kenan, yanzu kun ga wajen saurare. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. wurare ga sunan guda uku wanda za ku yi setting ɗin muryoyinku ne, wanda za ku gyara muryoyinku su daidaita. Wannan kuma za ku danna shi ne ku hidda sautin ya zamna a wayanku. Gashi nan kun ga wannan sai ya cike 100 don ka sautin ya hita daga cikin application kenan zai zamna a cikin wayarku a tafiya, yana tafiya yanzu kenan da ya cike 100 ya shiga a cikin wayarku. Za ku iya shiga, za ku iya sauraron shi ko ku tura mu wani. Don ka gashi yanzu za a wanke sautin a hidda shi. Don ka ba wannan ba, kala za ku iya yin sauti, don akwai wani sauti ma da muka yi na channel kinmu, don ka za mu ɗan saka muku shi, za ku ɗan ji shi, wanda muka yi shi na channel kinmu ne muka yi. Don ka yanzu yana treatment. Don ka gashi yanzu inda aka sa registry ga nan inda za ku sa sunan abu ne. Yanzu Fatiha ce na karanta, yanzu zan sauya suna in sanya Fatiha. Don ka ga sunan da suka sanya ba shi bane nake so, zan goge kenan in sa Fatiha. Don ka gashi zan goge, yanzu zan sa Fatiha. Don ka gashi nan sai ku yi ajiye shi, don ka ya zauna cikin wayoyinku kenan insha Allahu. Sai idan kuka goge shi da hannunku, amma ba zai taɓa. Ga wani ɗan sauti shi ma da muka yi na channel ɗinmu, shi ma ku saurara ku jiya. Minister TV, Minister TV, Minister TV. Salam ‘yan uwana, salam ‘yan uwana, salam ‘yan uwana. Muna godiya da haƙurinku, muna godiya da haƙurin da kuke. Don ku muna roƙonku da in kuka shigo kuna kallon bidiyon mu da ku danna subscribe kenan nan wurin. Idan ku danna subscribe akwai alamar ƙararrawa za ta fito muku a nan wurin, sai ku danna akai, sannan sai ku danna alamar like, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan muna godiya da haƙurinku sosai.